Auta MG Boy. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan sabon bidiyon. Muna roƙon alfarma idan baka mana subscribe ba ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma ka mana subscribe ka danna mana like akan bidiyon mu wanda haka ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye wato a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar nan ta Sarauniya 24 TV wata ci gaba kawo muku zafaffen waƙoƙi na shahararrun mawaƙa waɗanda suka ƙware wajen kawo daɗaɗɗen waƙoƙi. To masu sauraron mu a yau mun to muku ɗaya daga cikin zafafan waƙoƙin wato na Auta MG Boy wato na 2022 na cikin album ɗin nashi. Wato a yau mun to muku da wata daddaɗar waƙa ta fitaccen mawaƙin mai suna Duniya So, wacce wannan waƙa ce wadda Auta MG Boy ya sake ta kwanan nan, wadda na tabbata za ku ji daɗin wannan waƙar kuma za ku so wannan waƙar sosai. Hakan ne yasa na ce bari in saka muku wannan waƙar, zan ɗanɗana muku zumar wannan waƙar a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato tashar Sarauniya 24 TV. To mai sauraro gyara zama domin jin wannan da daɗar waƙar ta shahararren mawaƙin wato Auta MG Boy. Mai sauraro muna roƙonka alfarma don Allah idan baka mana like ba akan wannan bidiyon namu, ka daure ka dana mana kalmar nan ta alamar like, sana ka yi mana comment a ƙasan bidiyon mu kasancewar bidiyon ya burge ka. Mun gode da ziyartar ku wannan tasha mai albarka wato tasha Sarauniya 24 TV, tasha wacce ta saba kawo muku da ɗan shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma ilmantarwa. Sabuwar waƙa Auta MG Boy mai suna Duniyar So waƙa ce wacce ta yi tashi kuma ta yi daɗi, wacce na tabbata masoya Auta MG Boy za su ji daɗin wannan waƙar, kuma na tabbata wannan waƙar za ta yi matuƙar burge ku kuma za ku ji daɗin ta sosai. Mai sauraro ka daure ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyon zuwa group naka na WhatsApp da ma Facebook, wanda hakan ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, hakan ne zai tabbatar mana da cewa kana tare da mu kuma kana jin daɗin ayyukan da muke kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka wato tashar Sarauniya 24 TV. To za mu ɗanɗana muku zumar wannan waƙar a cikin tashar nan tamu mai suna Sarauniya 24 TV. Za mu ɗanɗana muku wannan waƙar mai suna wato Duniyar So. To kafin nan mai sauraro idan baka mana subscribe ba kada ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna mana alamar like a kan bidiyon mu, wanda haka ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye. Kamar yadda kuka sani shahararren mawaƙi wato Auta MG Boy mawaƙi ne wanda ya ƙware wajen kawo zafafan waƙoƙi wato na soyayya kuma waɗanda suke matuƙar daɗi, waɗanda suke matuƙar burge mutane, wanda na tabbata 'yan kwalisa 'yan soyayya za su ji daɗin wannan waƙar wato ta shahararren mawaƙin wato Auta MG Boy tauraro wanda yake haskawa a cikin wannan shekarar wato ta 2022. Yanzu ba da daɗewa ba za mu saka muku wato wannan waƙar. Kar ku manta da Allah ku yi share ɗin wannan bidiyon wato zuwa gurbin naku na WhatsApp da ma Facebook. Haka ne zai tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin ayyukan da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato tashar Sarauniya 24 TV. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba masu sauraron mu ga wannan waƙar ta Auta MG Boy sai ku ji ta. Duniyar so ke ce wacce na fi ƙauna, zan baki komai da kike so farin ciki na, kina ta farko a cikin zuciya ki zauna, ki san nufina kina a raina. To masu sauraron mu da fatan dai kun ji daɗin wannan waƙar, kuma ina fatan wannan waƙa ta burge ku. Kada ku manta ku yi mana like akan wannan bidiyon.